Jama'a assalamu alaikum, barkan ku da haka, barka da zuwa wannan channel ta skill practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani a game da mosaic effect. Effect waɗansu abubuwa ne da ake amfani da su wurin ƙara ma bidiyo nagarta da kuma kwalliya kamar yadda muka sani. To bayan kwalliyan kuma ana yin amfani da waɗansu effects ɗin wurin rufe abubuwan da ba a so su fito a cikin bidiyo. Kamar misali idan ya kasance da kwai wani product number ko wani id da ba a so ya kasance an ganshi ko kuma wani abu a background ana so a rufe shi. To wannan yana da matukar mahimmanci a video editing. Za mu yi amfani da wannan image din wurin nuna haka. Kamar yadda za ku gani a nan wani cover ne na page a nan wurin na importing. So za ku ga cewa wannan cover yana dauke da abubuwa da dama a haka. Misali yanzu wannan QR code din idan muna so mu rufe shi ko kuma wannan tambarin na tsakiya, so za mu zo mu amfani da mosaic effect wurin nuna hakan. Da farko za ka zo ka shiga, za ka fara selecting bidiyon da kake so, clip din da kake so za ka aiki a kan shi. Za ka fara selecting din shi a haka, sai ka shiga effect. Bayan ka shiga effect sai ka zo ka shiga utility. A nan wurin muna utility ne da kwai saura a nan kamar yadda za mu iya gani. So bayan ka shiga utility sai ka zo ka dauki mosaic effect kamar haka. So bayan ka dauke shi za ku ga yanzu ya fito a nan a screen dina. Zan iya amfani da shi in rufe wani bangare a jikin bidiyo na wanda ban so ya kasance an gashi. Za ka iya rufe fuskan wani ko kuma wani abu da ya fito haka, sannan idan za ka iya daukan shi ka kuma maida shi. A nan yanzu na rufe wannan kenan. Idan ya kasance daga nan daidai inda ka aje shi iyakan nan kawai zai yi aiki. Misali yanzu idan muka kunna wannan bidiyon a nan wurin, saboda shi ya tsaya daidai nan ne, ya fara daga nan, so zai kasance komai yana nan, sai idan ya kawo daidai nan sannan za ku ga cewa ya apply. Bayan nan misali za mu zo mu rufe nan wurin kamar haka, sai mu buɗa shi haka. Na so bayan da muka buɗa shi za mu iya ɗan ƙara daidaita shi saboda muna so ya kasance abin da ya rufe ɗin ya kasance ya rufe shi gaba ɗaya. So a nan za ku ga cewa idan muka jawo shi gefe za ku ga cewa ya gaya nan muka shigo a nan. So sai mu double click mu shiga sauran options ɗin. Idan muka shiga za ku iya ganin nau'ukan effect ɗin da za mu iya amfani da su. Za ku ga yanzu wannan ya mai dishi-dishi. Idan muka zo muka ƙara duba wani wanda za mu iya gani kamar haka, misali in muka ɗauki wannan za ku ga cewa yanzu muka yi copy komai a wurin. So idan za mu iya ɗaukan wannan zo nan sai mu copy, da muka yi right click haka sai mu shiga paste, sai mu ɗauke shi mu kawo shi nan, sannan sai mu zo mu ɗora shi a sama kamar haka. Idan muka yi double click sai mu ja wannan arrow namu kai mana shi nan, shi ma sai kasance ya rufe wannan QR code din da yake a daidai nan. So yanzu wannan na ƙasan yana a nan, wannan na saman yana a nan. Amma idan muka zo in muna so ya kasance in bidiyon mu ya kawo hannun, to dole za mu jawo su ta haka saboda ya kasance su rufe gaba ɗaya inda muke aiki. So a nan yanzu za ku ga cewa duka suna a buɗe, dukan suna a rufe, amma kuma wannan na farkon shi ya rufe. In muna so shi ma wannan ya kasance ya rufe a daidai nan, sai mun jawo wannan da yake a nan mun kawo shi har nan. So wannan shi ne a takaice a game da yadda ake amfani da mosaic effect. Idan kana da abubuwa kuma mabambantan kala, yana da mahimmanci kai amfani da guda biyu saboda ya kasance ya bada ma'ana. A nan wurin yanzu idan muka hada shi da wani color a nan wurin za ku ga cewa yadda yake nunawa. Misali so
a nan wurin ma bai nuna wani bambanci ba a tsakani, misali kamar haka. So wannan effect din yana da matukar amfani, zai taimaka wa mutum sosai idan yana aikin bidiyo, saboda so da yawa da kwai wuraren da za ga cewa ka yi recording amma bai kamata ya kasance sun fito a final result naka ba. Wannan shine a takaice a game da yadda ake amfani da mosaic effect da kuma sauran effect din. Wannan a game da mosaic effect ne. Za ka iya zuwa ka duba sauran effect din, kowane yana da mahallin da aka fi amfani da shi. Da kwai overlay da za mu iya gani a nan wurin, sannan kuma sai filters kamar haka. So wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi amfani da effect a wurin rufe wani abu a filmora. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Idan baka yi subscribe ba a wannan channel, ka yi subscribing. Wannan shine zai sa a sanar da kai a duk lokacin da muka sanya sabon bidiyo a wannan channel din.